Kamar yadda kuke gani, Sani Musa Danja da Yakubu Muhammad ne suka yi wankan sallah tare da su da iyalansu. Kamar yadda muka sanar da ku cewa za mu kawo muku na cikin masana'antar Kannywood a jarumai da daraktoci da furodusoshi da irin yanayin yadda aka yi wankan sallah. To su Sani Danja da Yakubu Muhammad abin nasu ma har da wata kawai dai ba za a ce komai ba, amma an kuwa ga yanayin yadda ake ɗibar wajiya. Kun san cewa yanayin yadda aka yi abin haka aka yi shi a nuna sallah ce. Don yin abin suka irin ka huce haushi din nan yadda kaga ana yi da kana zuwa ka siya, to sallah ta zo sai ka zo ka sa a yi maka irin yadda ake na siyar wannan, kai masa cin koshi ka cika koshi a yanka ma shi yadda ake yanka komai. To haka suka sa aka yi wannan walima saboda murna da wannan rana ta sallah da Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana, ya saki maimaita mana. Muna sanar da ku cewa za mu ci gaba da kawo muku wankan sallan jaruman masana'antar Kannywood da zarar kun danna ƙararrawa, kun danna subscribe, kun danna ƙararrawa.